Yawa barka dai. Lafiya ne. Suna na Zahra. Nasara. Su hajiya mun so ne domin Gaskiya Najeriya ana shan wahala sosai. Especially mu 'yan makaranta, balle ma titin nan namu wanda ba shi da kyau, to muna fuskantar challenges sosai akan titin. Gaskiya titin ba shi da kyau sosai, saboda haka Najeriya ana cikin wani hali. to game da waɗanda suke ciwon Wannan da gaske ne, ai kowa ya san cewa yana cikin wani hali na abinci. Yanzu abinci ya yi wahala, kuma ya yi tsada na rayuwa. mutane ke depending wa gwamnati cewa gwamnati suke jira da mutane su Gaskiya wa'annan zan iya cewa sun ma dogara da gaibu, tunda yanzu ba sai ka tsaya ka jira gwamnati ba, za ka iya zuwa ka je kai kasuwanci ko wasu abubuwa, kai ma ka taimaki kanka. Riga an ce tashin wannan Allah ce tashin haka ne. domin ka zauna za ka zama so abu da ba tare da bata lokaci ba. Mun gode mun ci da lafiya Allah da saka shi kai Allah kai gida lafiya, kuma Allah ya sa gwamnati ta taimaka muku abin da kuke so gaba ɗaya, kuma dan Najeriya ne.